ga labarin soyayya ta. Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar na wayo Allah na. Zuciyata ta yi jinya kamar ta ne ban samu ba. Ga labarin soyayyarsa, Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar shi wayo Allah. Zuciya ta yi jinya kamar ta shi bai samu ba. Da na tuno labarinta sai ji na zubar da hawaye. Khadija ni ta min nisa na addu'a an ganta a raye. A fari dai ta yi tafiya na samu zancen ga iyaye. Na kirayi wayar ta kashe, ina ganin akwai matsala ne. Ga labarin soyayyarsa, Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar shi wayo Allah. Zuciya ta yi jinya kamar ta shi bai samu ba. Arewa Show TV. Akon a tashi sai da muwa ga labarin soyayya ta. Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar na wayo Allah na. Zuciyata ta yi jinya kamar ta ne ban samu ba. Ga labarin soyayyarsa, A zuciya da she na so. Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar shi wayo Allah. Zuciya ta yi jinya kamar ta shi bai samu ba. Zafi na je gidansu na kai kaina. Ka samu abana ta sai ya ce na kira. Da na tuno labarinta sai ji na zubar da hawaye. Sai na zo na gida aina hwada Khadija ni ta min nisa na addu'a an ganta a raye. Ci da ni ka share kuka. A fari dai ta yi tafiya na samu zancen ga iyaye. Labarin soyayyarsa, Na kirayi wayar ta kashe, ina ganin akwai matsala ne. ga labarin soyayyarsa, Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar shi wayo Allah. Zuciya ta yi jinya kamar ta shi. Arewa Show TV. Ga labarin soyayya ta. Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar na wayo Allah na. Zuciyata ta yi jinya kamar ta ne ban samu ba. Ga labarin soyayyarsa, Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar shi wayo Allah. Zuciya ta yi jinya kamar ta shi bai samu ba.
rayuwar ta kashe ina ganin akwai matsala ne. Ga labarin soyayyarsa, Khadija Ikram ta yi tafiyar ta bar shi wayyo Allah. Zuciya ta yi jinya